kake bida baka furta ba. Sai na ce soyayya ce ai ba aibi ba. Sai ta ce da ni ita ma ta fada so guna. Labarina soyayya ce ta zama sanar labarina. Sanadin soyayya mun fata ba mu shirya ba. Ba ta san kowa ta furtan ba ta boyen ba. Ta gayan a kaina za ta mace ba ta boyen ba. Sai na ce ki daina kar ki sake na bar gauna. Ɗaukaka ne ko ba shi ba. Sai na ce ƙwarai ni ne ce gashi nan baba. Sai ce muna neman ka Yusuf to lalle ka kula. Daga jin hakan sai na fara zazzare idanu. Sai ce kai ne ka sa ƴata ta ƙonu. Sai ce suna na Honorable Usmanu. Excellency gwamna ne kuma mai ci ne yanzu. Labarina soyayya ce ta zama sanar labarina. Sai ce kar ka ji tsoro don wannan zance. Gidana gobe mu yo zance. Yata tana ƙaunar ka hakika kai dace. Ka shirya ka zo gida zan so ni in kalle ka. Sai ku saurara da ci gaban wannan labari za ku je inda ta ƙare tsakanina da gwamna mahaifiyar budurwa.